duniya ta yau, musamman a kafafen sada zumunta na zamani, abu kaɗan ne yake janyo cece-kuce, musamman ga shahararru waɗanda suke mawaƙa ko kuma jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Irin haka ne ma ya faru tsakanin Soja Boy da kuma Zahra Diamond a wani hoto da aka yaɗa shi a kafafen sada zumunta na zamani, wanda ya janyo cece-kuce a tsakanin masoya da kuma masu suka. Ga cikin hotunan da an ga hoton Soja Boy wanda ya ɗora ɗan yatsansa a kan goshin Zahra Diamond ɗin, ɗaya daga ciki kuma inda aka ga gwiwa hannunsa ta taɓa kirjin Zahra Diamond ɗin. Wannan hoto dai ya buɗe shafi na tattaunawa tsakanin masu suka da kuma masu kare jarumar Zahra Diamond da kuma Soja Boy, inda ra'ayin masu kare ta suke cewa wannan ba wani abu ne da zai janyo cece-kuce ba, inda suke cewa wannan zai iya zama wani halayya ce ta aiki inda ana samun kusanci sosai tsakanin jarumai, wannan kuwa ba wani abu bane sabo, inda masu suka suke cewa ko ba komai dai wannan ya sabawa al'adar malam Bahaushe da kuma addininsa, inda suka ta sukar wannan hotuna, inda suke cewa wannan abu ne wanda bai dace ba. Sai dai a zahirin gaskiya irin waɗannan hotunan suna zama kamar allunan talla ne ga masu shirya waƙoƙi da kuma shirya fina-finai domin jawo hankali zuwa ga kallon waɗannan waƙoƙi nasu. Sai dai yana da kyau shahararrun mutane musamman mawaƙa da kuma jaruman fina-finai su dinga kula a duk wani motsinsu domin gujewa irin wannan cece-kuce da yake faruwa, musamman idan sun yi wani abu. Sai a biyo mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma kafafen sada zumunta na zamani da suka haɗa da TikTok, Instagram, Facebook da kuma